Auta MG Boy. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna Arewa Music 24 TV. Da farko dai dan uwa, idan yau ne farkon zuwa ga wannan tasha mai albarka, ina roƙonka da ka daure ka danna mana alamar nan ta subscribe, kana danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu akai-akai da zarar mun ɗora masu inganci. Sannan kuma idan ba wani farkon zuwa ga wannan tasha mai albarka ba, ina roƙonka da ka daure ka dinga mana share, like da comment a zuwa gururrukanku na Facebook da kuma na WhatsApp, domin hakan ne zai ba mu dama kuma zai tabbatar mana da kuna bibiyar shirye-shiryenmu a cikin wannan tasha ta mai albarka, kuma kuna jin daɗin kasancewa da wannan tasha ta mai albarka a cikin shirye-shiryen da suke kawo muku masu inganci. Shahararren fitaccen mawaƙi wanda aka fi sani da watakan Auta MG Boy na tabbatar da lallai zahiri idan kana bibiyar wannan mawaƙi wato Auta MG Boy, ka tabbatar da lallai zahiri jajirtacce ne, mawaƙi ne kuma wanda yake ƙoƙari wajen kawo waƙoƙinsa, musamman ma a ɓangaren waƙoƙi irin na soyayya. Wannan shahararren mawaƙi wato Auta MG Boy dai ba a bar shi a baya ba wajen ganin yana ƙoƙarin kawo sabbin album ɗinsa akai-akai, kamar yadda sauran manya-manyan mawaƙa suke ƙoƙarin kawo album ɗinsu a cikin faɗin kowace shekara. Wannan fitaccen shahararren matashin mawaƙi wato Auta MG Boy dai shi ma ba a bar shi a baya ba wajen ganin yana ƙoƙarin kawo nashi album ɗin akai-akai, kamar yadda kowanda sabon mawaƙi yake ƙoƙarin kawo waƙarsa akai-akai, kamar yadda wannan mawaƙi wato Auta MG Boy yake ƙoƙarin kawo muku wani sabon album a cikin wannan shekara ta 2022 kafin mai ban kwana da ita. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta mai albarka mai suna Arewa Music 24 TV. Sannan ina ƙara roƙonka da idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha mai albarka, ka daure ka danna mana alamar nan ta subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu akai-akai da zarar mun ɗora masu inganci. Sannan kuma idan ba wani farkon zuwan ka wannan tasha mai albarka ba, ina roƙonka da ka daure ka dinga mana share da like da comment a zuwa gurbukanku na Facebook da kuma na WhatsApp, domin haka ne zai tabbatar mana da kuna bibiyar shirye-shiryenmu kuma kuna jin daɗin kasancewa da wannan tasha ta mai albarka a cikin shirye-shiryen da take kawo muku masu inganci. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta mai albarka mai suna Arewa Music 24 domin jin sabbin labarai akan shauran mawaƙa. Mun gode, ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan tasha ta mai suna Arewa Music 24. Arewa Music 24 ta ku ce. Mun gode, sai anjima.